ina kofar gida na zo ki sauri ki Baby, haka na zo san da zuwa. yawa Ya gida? lafiya lau wai lafiya ko ne gida Wallahi baby, waya ta ce ta fashe. ta fashe a garin ya ci Wallahi faɗi ta fashe tun jiya. sai a canza wata mana Baby, dan Allah? normal ne Wallahi. normal ne za a canza ta wato yake so iPhone 11. iPhone 11 iPhone ne iPhone 11. Oh my God! Baby, ya na ga gumi a fuskar ka. ha normal ne ba komai Wai, an ya ka dan tsorata ni wallahi. normal ne ba komai normal ne pro yake so Baby, da gaske pro nake so. Dan Allah baby. kin san yadda nake son ki ne Na gode. normal ne wannan gobe za a kawo miki Gobe ma? gobe Kai baby. Ya bye bye. ina kallon shi dai za sa kasa Sai goben to. Bye. Thank you. Gayi mutanen Allah kai ina ɗaya abokin naka ne baba ya ce wata ta kira sa ban sanya za su karshe ba yayi ba shi da kuwa sisi ku ƙarya ba ta muku Allah yanzu gashi nan biredi ka zo kuke ci da fi wata abu ba dole ba kun zo ku gaba ɗaya kawai sai ku kayan an koyar ta cewa abu ai dole ba san ku kanku ya kuke ciki ba na kai ga ma da naira 70 na tashi biredin naira 60 ruwan naira 10 ruwan ma dan bala'i a zama naira 10 an jima kuma kuka je gurin wata kai ta mata ƙarya ka ce kaza kaza kai na taba cewa ta baba na shine ministan mai ina mutumin naka ne abokin ƙaryar taka ka da shi kamar ya san ana magana shi a mutumi na wato ana magana ka kawai sai da wallahi a kai na haƙo ma hannu mu gaisa kuma kawai kai mata biredin kake okadin zaka bani ma mana eh kawo wuri to ban okadin ma ba wani abu an bane ku je ku samu ƴaƴan mutane ku riga musu ƙarya ƙarya to shi biredin ne mu muka fara yin ƙarya gaba ɗaya faɗa kuke akan shi wallahi rayuwar nan ku bi ta a hankali ku daina ƴaƴan mutane ƙarya ina ga yawo baya na tana wani cicin rai ne kai collapse ga ko dubu ta ci ko ka san menene wai wannan yarinyar wace kenan Husna mana wannan yarinyar da ya nan zaka ce mu koyo ko ka san me yace a to ai shine dan gare mallan ka tsaya mana muna magana ne ka san wai me tace iPhone wata take son siya mata iPhone an zo gurin kenan da san ma ni wai da nake tafi zuwa wajen ta a ranar ke yi ba abu mai sauki ne baka tambaye ni ya za a yi ba ni ko ka ji kai ku rai wannan a sannan shi kai shi wace irin waya ce a ne shi ina zuwa minti wace irin waya ce a nan wannan dan hana ruwa gudu ne zo ka ji abokina mu tafi yanzu mana me kuke kulla ani kaga zaka je kuma kawai zaka raka ni kawai ban ruwan nan ya fa abokina shi yasa nake son ka kai saboda limanci kake nema in zaka je to in ba zaka je ba kuma kawai ka bari ka bude islamiya nan gidan ba za a wannan abu ba mu je sai na mu je Sannan ku da zuwa. Ba iya haka ina yin ku. Bai sannu. wannan Ahmad kenan Ahmad Asbada shi kuma wannan su ne baban su yake da kamfanin Kazakuna Nigeria Limited abokin ya ne duka Dan Allah. Allah gida To gaskiya abokan kama manya ne kamar yadda kake babba. ni yaro ne shekara ta nawa duka A wallahi. sakon Dan Allah. ta taiki da ta Isa ita ma ki ba ta Har da Isa? wata Isa ga shi Kai gaskiya. kai ne a ruwan ko ita ka san irin matan yanzu ka ce kai ma dan uwan ban ji daɗi ba wallahi dan wahala ne fa to mu ya shige da kun da fara da ku Isan!
kai bari dai in fara tsaya in duba in ga in zaɓi tawa kai ta ma ki buɗuwa kai No. ina yin